Idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel, kai subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Da haka ne za ka ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su akan lokaci. Dalilin wannan na ɗauki jami'in ADP a jihar Kano, wannan kuma ina faɗa mutunan mulki a da takarar shugaban ƙasa. Wala Allah matasa, musamman tun da mun sana faɗa matasa, yawanci kashin bayan siyasar da ake yi, inda ana so a yi abu ne maka daidai da matasa kake hada kai. Ko da akwai dattijai da mata dole sai ka hada da matasa, don akwai abin da mata ba su yi, akwai inda dattijai ba zai amfani dole sai ka sa mataki. Matasa ya kamata mu fahimta ko kuma mun fahimta. Dan da yawa da muka ɗauko bifin nan muka san aiki daman matasan bajiran da suke mutum ake zaɓa, mutum ne ake zaɓa, cancanta ake bayan magana jami'a ce. Mun ɗauke mahara a APC lokacin ba kowa APC shi ne kawai APC. Wanda aka ce APC shi ne babban sananne a cikin kuma yau kasa ya zo kan gwamnati. Saboda idan ka ce an ɗauko jam'iyya ta APC a Kano, karamar jam'iyya ko sabuwar jam'iyya ba sabuwa ba ce. Duk jam'iyyar da aka ce ta yi rajista ta yi kuma daidai take da kowace jam'iyya. Kawai magana ce ta yanayin mutanen da suke bibiyarta, wanda suke sayar rijistar ta koma su karba. Ina ganin wannan ba wani abu ba ne, amma dalilai na suna da yawa wanda mun yi analysis da yawa, mun yi lissafi da yawa, mun gani ya kamata ne mutane su da idan an ce jami'an nan sai PDP ko sai APC, to ba zai yiwu a ce mun zauna haka ba. Ya kamata ɗauki wani layi wanda za a ce idan ma mai jam'iyya ya ce zai iya karɓar ya kawo mutum ba na garba, to kai kuma ka yi ƙoƙari ka ɗauki jam'iyyar da kake ganin waye na gari a ciki, ko ko ka kira wani na gari ka ce ya shiga ciki, ko wanda ya cancanta ya shiga ciki don mutane su fito su zaɓe shi. Saboda akwai mutane suna son wani suna faɗa, amma ne idan ba a tsaye da shi ba takara ba ta yi wa jam'iyya. Da ana takarar independent ko da yawa jam'iyyu sun ga tawaye. Kuma na dauki asuwa biyu a wajen nan takarar shugaban kasa wanda na ce APC ne ke a matakin shugaban kasa, saboda ya cancanta ni a ra'ayina. Da abubuwa guda uku wanda ya yi, guda biyu ma kawai ya ishe hujja na ba wani shugaba wanda ya kai matsayin shi, wanda ya fi girman shi ko shekarun shi, wanda ya burin mutane suka zama mutane, suka zama wani ma yana ganin kamar ya fi shi, wani yana ganin ya kawo girman shi, wani yana ganin ya kawo karfi kamar shi. Akalla mutum wajen 100 da wani abu ya kuri, daga minista zuwa MP zuwa gwamnoni, mutum wajen 11 suna ƙarƙashin shi, yaran shi ne ko sun zama gwamna kuma tare da shi, ko ba wanda ya sai musamman. Duk wanda ka ɗauka suna da yawa a maka girma, dukkan su shi ya yi renon su suka zama gwamnoni, kuma suka kafa wasu gwamnoni ma, wasu ma sun kafa wasu da yawa. To wannan yayi. Sai kuma maganar ya kasa daga 99 lokacin da shi asuwa biyu karbi Lagos, ya kasa a lokacin kullum akalla gawa mutum 20 ko 30 ko 10 haka ake samu. Kuma wannan gawar ta an kwace ma kaya ne, ka gani, amma an dauka rayuwa, ko kuma an kwace ma kaya an ji maka ciwo. To kafin tunan bai sauka da ya maganin wannan matsalar gaba daya. Kuma maganin matsalar da ya wa'inda suke wannan ɓannan ba wai kore su yi ba kuma kamo su ya kawo su, a'a a inda suke ba su aikin yi. Kaga ya tabbatar da rashin aikin yi ne wani, ya sama musu aiki a cikin Lagos nan suke, a nan yake retin kowa inda zai ci abinci. Yanda yanzu dan daban nan wanda yake sawa a wancan abin yanzu ba zai sa a yi ba, saboda ya na zuwa makaranta, shi ma yana aiki, kuma mutumin da yake samun miliyan 2 miliyan 3 a wata don mai zuwa aljima. To shi muke ganin idan asuwa duniya zai samu Najeriya, to duk wanda bai da aiki yana da basirar da zai samu inda yake ba shi aiki, inda yake. Saboda matsala wani yana Kano ya ce shi yana son aiki a Abuja, wani yana Lagos yana son aiki a Kano. Ba wannan bane, kai creating abin da society gaba ɗaya zai kawo mutu. Idan yana motsi kuɗi suna yawo, ka gani tattalin arziki zai karu, ba kuma za a samu rigima ba. Harkar tattalin arzikin nan Lagos ta fi ko ina a Najeriya, kuma duk wanda ya musu wannan asuwajin lokacin da ya zo an ce duk miliyan 70 suke tsarawa, amma yanzu ya kai biliyan 70.
kaga abin ya yi ninkin ba ninkin. To in ka dauki wannan ba wani dan takara, in ga dan takara da ya wannan karatun kawai ya san shi a duba za ki ko da rana san aswadi ko baya san shi ya san ya fi kowa cancanta a cikin wanda zai takara ne. Ka gane shi sa nace to ni aswadi nake a sama, amma a jihar Kano ina yin malam Sha'ban Sharaɗa. Na farko matashi ne, na biyu sabuwar jam'iyya ce da dauka, saboda kowa na cewa PDP ta da PDP ta da sai to yanzu zamu ba Qur'ani ya tafi ka kawai mutum ya ce ba zai fito zabe ba zai yi ba, sai muka ɗauko wannan jam'iyya. Na uku kuma ƙungiyarmu ta tatin mutum uku sun samu takara a ciki. Na farko da ita ƙungiyar mutum uku sun samu takara, wanda muna ganin insha Allah za su ci zaɓe. Yau da to kaga dole ne za mu goya musu baya, ko da me zan samu zan haƙura da shi saboda in taimaka wa waɗannan su zama don ni ma ban san nan gaba kuɗin mu za su bani. To gaskiya ne ba gaskiya ba ne, saboda mu ya kace kungiyar mu ce ta dauki nauyi ta ce za ta indozin Sha'ban a matsayin dan takara na jihar Kano, dan takarar gwamna kenan, wanda ya kace Alhaji Ala ya nuna sha'awar takara, to a wannan jami'a ya samu takara. Saboda akwai Abdullahi Adam wanda ake kira da Abal, shi ma ya samu takara a ADP ta Refsa, Ala ya samu a Nasarawa. Akwai Nazir dan Hajiya wanda yake kura mutum gudanin mara, shi ma samu takara. To zai zama abin mamaki ga duk wani dan kallon YouTube ko wani mawaki ko wani dan fim a sai bai goyi bayan wannan jirgin ba. Zai zama abin mamaki in ya koma shi kadai zai zama masa abin kunya, ka gane? In ya koma shi kadai ya ware shi zama abin kunya ne abin. In ya komo kuma a gurin mutane zama abin mamaki ne a ce a'a rarara yana takara a wata jam'iyya amma ga mawaka suna goyon bayan wata jam'iyyar ba. To wani Allah ko dai rararan nan akwai matsala a tare da shi, ko kuma waɗancan mutanen da suka goyon bayan rara akwai matsala tare da shi. To wannan yasa ni dai ban zama cikin waɗancan mutanen ba da zan koma ni da kaina ina cewa ban bai kyauta maka ba, ko kuma wasu suna cewa suna mamaki na ban zama wannan ba. Ni ne da mu'amalar Sha'ban daban, mu'amalar mutane kuma ni ne shugaba, ni ne shugaban kasar da mutane president ne. So ina president da mutane sun yi dozin din ta tun datin nan mutum 13 ne, kowa yana 13, mutum 160 kenan tara. 169 nan su suke yanke decision za a yi kaza ko ba za a yi kaza ba. Saboda idan na ce ni ba na yin sa'ala su suna yi, ka gani ni kadai ba zan rinjaye mutum 160 ba. Ko mutanen nan kakkamanta fa duk mutane masu fasaha, daga marubuta sai actress sai mawaka, ka gani sai latina sai wasu mutane da waɗanda kowa da ka gan shi ka gane da ya kace mutum ne fasihi. To saboda haka idan na ce na ware a cikinsu, in na ci suka ce su za su yaƙe ni ban da daɗi ba, ka gane ko da daɗi ko ba daɗi ya kamata da shigo cikin yan uwana don ba a raba da su da abin da za a yi a cikin su ne. Kuma ka ce abali na takara idan ya cika mani shi, in ana na takara idan ya cika mani shi, abin da ya sa haka kamar na kowa zai kewa saboda ni ne shugaban kungiyar. In za a yi magana dole ni zan zo gaba, ka gane? To ni kuma a dokar kungiyar ita ba a kauce mu tsarin abin da ta dauka, sai dai idan ba za ka yi siyasa. Amma dai za ka yi siyasa in ta yi delivery ta ce ka za ta wannan za ta kuma. Ai buri na farko za mu yi Allah ya sa muka samu nasara, muna da wakilai a ƙasa ko muna da wakili babba shi ne gwamna wanda muka yi don muka yi gurin makamai muka zaƙalƙale muka zaƙi a wajen al'umma su taimake mu su zaɓe shi ya ci. To na farko dai harkar nan kamar yadda ake ganin ka ralibi za ta koma ba haka ba, saboda gwamnan da aka zaɓa namu, saboda haka damar da za a bamu ita ce ta yanayin fina-finai na al'adu waɗanda ake da bukata, wanda ya kamata yaran masu da kalla, wanda yanzu ba shi suke gani ba. Daga shekara 12 zuwa duk abin da ya rasa kuma ba san wani tarihin sauransu ba, ba san tarihin malamu, ba san tarihin ƙasar nan ba, ba san duk ba zaman nan ba. To muna so Malam Sha'ban ya gina mana wani guri wanda zai kai hekta 10 ko hekta 20, wanda wannan gurin film village ne, wanda zai rika baka tarihin masarautar Kano, wanda zai baka tarihin masana'antun Kano, wanda zai baka tarihin manyan attajirai da ya suka fara.